Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana barkanmu da haka. Da fatan dai an tashi lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya ya yau da dama ku. A yau za mu nuna muku yadda za ku yi sacin ɗin Albarka TV. Kuna kallo ga can mun rubuta Albarka TV. Za ka zaka nan ka zaɓa wurin sacin. Wurin enter. Da zarar ka taɓa shi kamar haka, ta ɗan sacin kaɗan. Za ta wano ma fuska ga ta nan kana kallo ta Albarka TV. Albarka TV ga ta nan ce tashar ɗinmu. Za ku iya shiga a cikinta. Ku shiga a cikinta. Insha Allah za ku ga kokowa ce kawai a ciki. Da sauran waƙoƙi sai labaran Hausa. Ku danna mana wurin nan da kuka gani alamar subscribe. Sannan kuma sai ku ƙara tausa shi kuma. Sai ku danna mana alamar ƙararrawa. Domin sanin sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bari ku gani ga ta nan ta sama duka. Ita ce alamar ƙararrawa. Da zarar kun tausa mana ita duk a lokacin da muka ɗauka sauran shiri, za ku iya ganin shi ba sai kun sha wahalar neman sa ba. Labarai ne ga sunan, ga bidiyo kamar nan. Insha Allah ga kowa nan, ga sport ɗinmu nan. Sannan kuma ga flying ɗinmu nan, ga community ɗinmu nan. Insha Allah. Sannan kuma ta can ɓangaren muna da Facebook ga nan, muna da YouTube, muna da WhatsApp, muna da TikTok, muna da Instagram. Mun gode insha Allah. Ku yi shawara tsakaninku. Ku yi shawara, ku nemi hanya ta a ciwo kan wa'annan mutanen cikin ruwan sanyi. Amma mu abinda yake wajibi gare mu shine mu tabbatar da mun kawo soji da yawa, mun ba su horon da ya dace, mun ba su makamai domin su iya kare ƙasa, kuma hakan za a yi shi insha Allah. Na shurari irin bukatu da prefe ya gabatar dangane da zaman lahiya. Na ba shi amsa cikin wannan maganan da na yi. Abinda ya shahi makarantu, domin ƙasa in babu ilimi babu ƙasa. Chez le préfet, matsalan makarantu a daji a ƙasanmu irin wannan pastoral, akwai magani biyu da za mu yi amfani da su ran da muka ƙare da matsalar tsaro, kuma ba da bata lokaci ba insha Allah za mu yi nasara. Wannan matsalar za mu mance da ita, mu shiga aikin ginin ƙasa insha Allah. Abin da ya shahi ilimi, kungan ƙasar Tiliya makaranta 50 gare ku, ba su kazamce ba su yawa ba. Ni daga insha Allah za mu ƙara yawan soji, za mu ƙara ba su motoci, za mu ƙara ba su makamai. Kuma soji gabanku ina so in jinjina musu, saboda kun ga rayuwa tasu kullum, duk rana ta tashi ta faɗi dare yayi, su ba su tsuguna, suna cikin mota, ba su da ɗaki, ba su inda suke kwana, kuma barayin da dare ne suke zauwa a cikin dare, cikin duhu, cikin ana ruwa ake ba su labarin cewa an kai ma wannan ƙauyen hari, kuma su tashi su zo su bi sau su je su yi nasara. Kuma domin a bayanan da suka mini yau, na lura da cewa mai yawan lokaci bisashen da ake ɗauka in aka ba su shaida nan take suke zowa kuma suke kwato su. Muddin sun samu labari da wuri, insha Allahu za su je, za su bi wa'annan mutanen kuma su kwace dabbobin naku su ba ku su. Zawwatau nan don in jajanta muku, zawwaku nan don in nuna muku na kawo muku goyon baya. Na san da matsalar da kuke ciki, wannan matsalar ta ku tauce.
ta 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya, kuma za mu kama muku ta yadda kuma ku ji daɗin rayuwarku, ku yi ayyukanku kamar sauran 'yan Nijar. Duk da yake kuna a iyaka, kuma iyaka mai kumshe da wannan hatsarin. Wannan ne ma'anan zawatau, ba ni da dogon jawabi hiye da haka. Zauwa na in goya muku baya, na in shaida muku cewa ina tare da ku, ina tare da ku yau, ina tare da ku gobe insha Allah. Jama'a, na gode muku, Allah muku albarka da wannan babban tarben da kuka mini. Na gode, hada wassalam. Que nous allons confier aux forces de sécurité intérieure et notamment à la garde nationale. Tout un dispositif a été conçu par vos chefs militaires. Je suis venu l'apprécier de plus près et voir les ajustements éventuels que nous pouvons y apporter pour que nous ramenions les populations, toutes les populations, et nous leur assurions la sécurité. Je suis convaincu que d'ici quelques mois, nous disposerons d'un dispositif qui va être opérationnel, mais aussi efficient. Je suis très fier du travail que vous faites. Les Nigériens sont très fiers du travail que vous faites dans la zone 4 pour ce qui concerne les fans et la région de Difa pour ce qui concerne les forces de sécurité intérieure. Ma visite, elle peut paraître routinière, mais elle n'est pas que cela. Elle est nécessaire, absolument nécessaire, parce que nous vous devons justement de venir vous voir, de venir vous encourager. Difa peut paraître loin de Niamey, et parce qu'il en est ainsi justement, il ne faudrait pas que nous vous donnions le sentiment que nous pouvons vous oublier, pas du tout. Nous vous avons confié la défense de l'intégrité de notre pays, vous l'assumez avec compétence et les résultats sont là pour le prouver. Nous vous avons confié la sécurisation des populations. Là également, vous vous êtes acquitté